ƙaunar ki zuciya ta ɗauka. Ta mamaye dukan jikina bargo kahi da mazoka. Min baki mara kunyan banza mara kunyan wofi. Kai waɗannan mutanen ba su suka yi sanadiyar mutuwar mahaifinka ba? Na ɗau iri na so a gare ki ƙauna a gunki na shuka. Ina mu fitar mai ƴan uwa. Zaman lafiya. Zaman lafiyar garin nan shine zaman lafiyar. Insha Allah. Wani haƙuri kowane lokaci sai ku yi mana barna sai ku rika cewa wai kun ba mu haƙuri ku da ma kuke fulani. Mai ruwa da ma iska ba na barin ki san kowa. Nonon sanuwa. Ni ina son ka so na hakika kaunar ka zuciya ta ɗauka. Ta mamaye jikina duka bargo da kashe har soka. Yan adawa suna kai duka har da sara da masuka. Komai ka ce da ni zan yi ba babu tuma na kauce. Fulani kawo nonon sanuwa. Nonon sanuwa. Ce sarauniya mai mulki dan na gane ki can a mafarki. Akwai mafita. Kin hau gadon mukamin mulki na ga bayi sanai miki aiki. Yardar ka ne nake nema. Har kika bani fura da nono na daɗe ma na mamaki. Tare su sadar ka zo gona. Duk mai hirin ya bata miki rai lalle kwa zana yau masa tsawa. Ka karɓi ƙwaryar nono nonon sanuwa. Nonon sanuwa. Zuciya ta yau na baka ga mukullin ta na hannunka. Yawan begenka ya hana aiki kullum ina cikin kewarka. Ka zamo mutane kuma zara ina fitar dukkanin haskenka. Zo gona masoyi na baka nono na sanuwa. Yar Fulani kawo nonon sanuwa. Nonon sanuwa. Yar Fulani kawo nonon sanuwa. Nonon sanuwa. Zo ka karɓi ƙwaryar nono nonon sanuwa. Nonon sanuwa. Bai M Hassan fasihin darakta yana nan tafe insha Allahu Rabbi.